Abdul M Aliyu ne. Rashin miya Yesai a kuma bakin magana. Yi amfani da lokaci, kar mu yi wasa da lokaci. Yau dai na ɗauki lokaci, kan saran ɗan yi tsokaci, kar mu yi wasa da lokaci. Dan inda har ka bi lokaci, dukkan ribar sadakaci, kar ka yi wasa da lokaci. Sannan ba za ka faɗi ba, za ka ci ribar sa lokaci. Wata rana bara ka je, lallai daga inda za ka je, inda ka mori lokaci, za ka tuna na yi tsokaci, na ce ai abu a lokaci. Domin in ka amfani lokaci, duka alfanin sadakaci, sanadin kai abu a lokaci. Karmi wasa da lokaci. Rashin miya Yesai a kuma bakin magana. Zafi wa kowa ya shiga taitayinsa, ya kula da lokacinsa. Ko babu su fa kowa ya sani da kwai mutuwa gabansa. Ta wani na kusa wani nesa, ina jin ka kai da kake ce rashin miyan nan ina ruwansa. Na ji babu ruwa na madan dore ka tsaya ka ji ni. Lokacin ka ya fi dukiyanka muhimmanci, kan haka na yaki ne. Kula da lokacin ibada, lokacin ziyara kan hidimar addini. Ni dai na faɗi gaskiya na, ruwanka ka so ni ko ka gini. Lokaci gashi nan, lokaci yana zuwa, lokaci zai tafi. Gashi nan yana zuwa, zai tafi, kuna ganin sa. Gashi nan yana zuwa, zai tafi, kuna ganin sa. Yi amfani da lokaci, kar mu yi wasa da lokaci.